Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, ya gayyaci Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso don ya taya shi wasu ayyuka da yake so ya karasa kafin wa'adinsa ya kare. Ku biyo mu don jin yadda ta wakana tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso da Gwamna El Rufa'i. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar kararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Gwamnan jihar Kaduna ya gayyaci Rabi'u Musa Kwankwaso domin kaddamar da wasu ayyuka. Tsohon gwamnan na Kano zai buɗe tituna da sabuwar kasuwar da El Rufa'i ya gina a Kaduna. Watakila waɗannan za su zama ayyukan ƙarshe da gwamna mai barin gado ya yi a jihar Kaduna. Ranar Juma'a 26 ga watan Mayu shekarar 2023, Rabi'u Musa Kwankwaso ya ziyarci jihar Kaduna domin buɗe wasu ayyuka. Legit Nigeria Hausa ta samo rahoto daga majiya daban-daban. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai kaddamar da ayyukan Nasir El Rufa'i da yake magana a shafinsa na Facebook. Wani hadimin ɗan siyasar mai suna Ibrahim Adam ya tabbatar da labarin da yake ta yawo. Malam Ibrahim Adam ya nuna mai gidansa zai buɗe kasuwa da kuma wasu hanyoyi da gwamnatin Nasir El Rufa'i ta gina a jihar Kaduna, inda ya ce idan Allah ya so, Sanata Rabi'u Kwankwaso zai haɗu da gwamna Nasir El Rufa'i na jihar Kaduna domin kaddamar da titin School Road, titin Emia Road da sabuwar kasuwar zamani ta unguwar Rima da ke garin Kaduna a ranar Juma'a. Hakan yana zuwa ne jim kaɗan bayan Kwankwaso ya gabatar da lakta ta musamman wajen shirin rantsar da sabon gwamnan jihar Neja. Dan takarar shugaban ƙasar ya halarci laktar da aka shirya ranar Alhamis a Minna. Wani ya ce mun gode Malam El Rufa'i, Allah ya taimake ka, dukkanmu muna godiya. Sai kuma Fatima Gambaraka ta ce abba wai dama Malam da Madugu ana tare. Mahmud ɗakin ƙari ESQ yake cewa da alama garin Kaduna zai zama jawur a yau saboda ziyarar jagoran ɗariƙar Kwankwasiya. Tambayar da El Tama 007 yake yi shine me ya hana a gayyaci irin su gwamna Abdullahi Umar Ganduje, Kabir Muhammad mai suna Kabir Fauzan a Twitter cewa ya kurum yayi Madugu. Yusuf Jamilu Baita yana ganin hakan ya nuna Rabi'u Kwankwaso jagora ne a arewacin Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar kararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.